4-4-2 Emalo wow. Tunda rabana ne kyale mu ko sun kama za su kyale dabara uwa 442 ya dawo arewa akwai jirfa arewa ku saurara back to back to back za su kakkama is the dashki ovista on the beat baka jin magana 442 baka jin magana ba sa jin magana yaran nan ba sa jin magana ba ta jin magana yarinyan ba ta jin magana ba ma jin magana 442 ba ma jin magana ni kurma ya zan ji magana kai mota ai sai da petrol fa gun wanka sai na yi zindir fa ban balaga ba ban jin kunya fa ban tafasa ba ban san konewa neman network a ta dusan ma sai ka dage kai posting fa yan mata mara duku thank you fa sun lura da ni har da girki MTN na zama network 442 ya zama subject Zarians mu ba ma jin magana amma kuma ba ma jan magana ma baby left me bata so na she rejects me she know they call me shegia baka jin magana tiswa baka jin magana bana ji bata jin magana yarinyan bata jin magana bata ji ba sa jin magana yaran ba sa jin magana ba sa ji ba ma jin magana ti ba ma jin magana mawaki ba dan iska bane neman kudi sana'a muke Kaduna da Zita gida mun rike tiya daurin kanta na ture tunda na kama ta tace na bata ta ji wazan fama ta akwai kudi wani dan tata ti ba haushan ba zazzage anti gidi kuma ta balaga kai yau fa akwai baraka abun da dadi na cinya duka wai dan sun yi looking kuma na yi looking ni da ita kuma ga makitin tana mun Chinese 247 smiling like this baka jin magana 442 baka jin magana ba sa jin magana yaran nan ba sa jin magana ba ta jin magana yarinyan ba ta jin magana ba ma jin magana 442 ba ma jin magana wallahi da rabbana ne ya kyale mu ko sun kama za su kyale mu 442 ya dawo arewa akwai jirfa arewa ku saurara back to back to back za su kakkama